Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau dai na fito ne in muku bidiyo akan za ku dinga gani kuna ganin videos ina yawanci ina cewa yau an aiko min PR package kaza na Korean skincare zan yi review akai. So na fito ne in gaya muku kuma da kuna Nigeria za ku iya zama reviewers kuma content creators na Korean skincare kuma za su dinga aika muku kayan su kyauta wasu brands din har ma su biya ku. To kada ba ku ce wai kuɗin kaɗan ake biya, no akwai wanda ba sa ma biyan abin da ya ƙasa da 100,000 saboda gaskiya akwai influencers ɗin da na sani amma gaskiya yawancin su 'yan kudu ne suna makeup review skincare review na kayan Korean skincare kuma ana biyan su sosai. So kuma idan har kuna so ku ringa irin wannan ku yi following ɗina sannan ku duba link ɗin bio ɗina, akwai link ɗin YouTube channel ɗina ku shiga ku yi subscribing to my YouTube channel, link ɗin yana nan a bio ɗina. Idan kuka yi zan dinga koya muku yanda kuma za ku dinga creating content ba wai dole sai kuna da kayan skincare da yawa ba, no, you can start with what you have, ko da kuwa cleansing foam ne ko wani abu ko sunscreen. So shiga ku yi subscribing to my YouTube channel sannan ku yi comment a ƙasan wannan bidiyon nawa, insha Allahu zan dinga koya muku komai da komai. So na gode.